بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد يوم ما سسولاري وانا واكين دزا كجي انزو اتاتي ميسونا من يمين درجوجي دفاتن زا سولارا لافيا manya manyan darajoji naga manyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jure bala'o'i manya manyan darajoji naga manyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jure bala'o'i manya manyan sina ga manyan bala'o'i ya rabbana ka dadawa malamin mu jure bala'o'i hasbunallahu wa ni'mal wakeel ya rabbi dogaran mu Allah ne bisa ga dukkan musibobi babu me samun daukaka ga Allah sai yadi dole ne ya biyo ta gadar itila'i da jarbobi gargwadan wilaya dinka gargwadanka musibobi manya manyan darajoji naga manyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jure bala'o'i matakala ta hawa babban makami ko a cikin bayi dole sai da sharidodin ta kana sai lokaci yayi jaraba war babban ajita kan zama mai nauyi san ilahu jarabta ne ga anbiya da waliyoyi din yana su ya kusanta ruhi kan su cikar matsayi joji naga wanyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jure bala'o'i shi mutum idan ya so ka sai ya saka cikin dadi shi kuwa ilahu idan ya so ka to da akwai sharadi sai fa ya yi majarabar da zakamanta kalar dadi in ka ci to ta biyin ta ta wuce ta dayan fadi sai fa in mutum ya ci ta jaizar da akwai gardi manya manyan darajoji naga manyan bala'o'i rabbana dadawa gaskiya haqiqa jaraba walalle akwai zafi to bari irin wannan ta kasharai da akwai kaifi in ta samu iri na wanda zuciya ta saba karfi lamarin sai ya sha bamban na da daya ba wasu fi zakzaki ya Allah tsare shi huzun wal khawfi manya manyan darajoji naga manyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jure bala'o'i manya manyan darajoji sai da manyan jarabobi anbiya su ne farko a gunkaro da musibobi kana sai waliyai sai fa muminai mabiya rabbi annabi
yace a cikin su yafi duka musibobi dan haka gundar joji yafi kowa gurin rabbi malaiku an musu jaraba wa iblis ya faɗi annabi adamu an yi marjarabtawa mai faɗi gayyaci aka karrama duka ƴan adam kun ga tai daɗi annabi ibrahim ma da ya ci sai aka marbuɗi ربنا يجو يوتا تباش سنجي ونن دادي ونيا ونيا درجوجي ناغ ونيا مبلا قوئي ربنا دعوا مالا ومجور ولا قوئي باواني ولي كوكو أنبين دايا كيما سي سيدا رب yayi marjaraba da kyau a cikin bayi dan haka kowaye ya bita farkin su yayi koyi dole zai ga bala'o'i daban-daban na biyo layi sai da ai kine za a samu lambar yabon matsayi wanya-wanyan darajoji naga wanyan bala'o'i ربana da dawa malamu jura bala'o'i danuwa wannan jaraba kwarai da akwai daci tufa amma da nasrori suna biyo ta idan mun ci yanzu ma izza na ga shehu su ne da kaskanci sun fahimci auka zakzaki sun fayi ganganci za su gane ba a murkushe mu da ta'addanci wanya-wanyan darajoji naga wanyan bala'o'i ربana da dawa malamu jura bala'o'i da irin haka na karar da mu da tuni can farko an gama da mu sai tarihi ba za ba mu yo karko to kuwai ga mana ku ga waƙi'o inda sun auko me kashi mumin nai ruwan dafa kansa ya ɗauku dan ba za ku tsallake tarko ba idan rabbu ne ya sako wanya-wanyan darajoji naga wanyan bala'o'i ربana da dawa malamu jura bala'o'i yanzu ma suna makirci wai da za mu ɗaukansa mumini ai baya ramuwa ta gayya bare fansa wanda ya dogara gun ilahu baya gaban kansa anbiya sun nuna wa muminai tafarkinsa me kuke ci ne na zuban kiyama fata yi kusa wanya-wanyan darajoji naga wanyan bala'o'i ربana da dawa malamu jura bala'o'i a zalimai suna jin ku akwai kiyama da kwai nisa muminai kwa suna kallon tagata ta zo tana fa kusa addini ya tabbata an gama shi tun da sharuɗansa sun waka na tulan laifa masharuɗi ma yana fa kusa a'a ba mu ne za mu yi ba rabu ne zai yi kayansa wanya-wanyan
manyan darajoji suna ga manyan bala'o'i ya rabbana ka dada wa malamin mu jura bala'o'i rabbana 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 dada wa malamin mu jura bala'o'i mu roki sabati gun ilahu gunin sarki rabbana ya daure zuciyar mu kardam yoraki mu sani a bayan duka tsanani da akwai sauki jarabar da tai daci a akibarta akwai zaki sun rage doguwar tafiyar mu sun rage wai imam aiki munyan darajoji daga munyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jura bala'o'i ibtila'i kan zamtu sanadi ga nasrori wake arnan ta jawo ana ta gane lamurori jama'a suna dada gane malamin mu cikin sauri yafi ma yayi wa'azi na shekaru fadari rori wake arta yayi hijabi ne duhu kuma ne kauri Joji daga manyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jura bala'o'i jarabar alama ce anan kusa da darajoji ibtila ibayan shi a sanya rai da natijoji ga mutane na bin shehu har gida su ji hujjoji har daga kasashen duniya ana ta zuwa kunji lamarin yayi zuhuri duniya duka mata ji munyan darajoji daga munyan bala'o'i rabbana dadawa duka babban al'amari ya kan taho da alamomi kutuno wake arda akai a 96 bata zo lami bata zo haka ba sai da akai ta nuna alamomi da akwai wasu al'amura tafi matashin mazam kaimi sai da ta auku ne muka gane amfanuna alamoni munyan darajoji daga munyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jura bala'o'i a shekarar aka ringa ganin ajaibu rabbu yayi an ga sunayi na imam mahadi a jikin ganye an ga kalma ta shahada a jikin ice danye har wuri an samu ya zo da ayatul kursi an ga dudan ka tantan ma da ayoyi har da kifaye munyan darajoji daga munyan bala'o'i rabbana dadawa malamin mu jura bala'o'i har jikin itace an ga tsotsa ta kwarzana a jiki
tayi za nan kalmar shahadadin nan me sarki naga dodan ka tantanwa me ido na yana sheki an rubuta tawakkaltu alallahi gwanin sarki mun ga al'ajaba sosai a lokacin mun yi mamaki in mai da tarihin duka ne wai ba a atin dai da kun san shi kutina shi ku dan duba rabbana bai taba bidda izinar sa hakan nan ba dole sai da akwai hikimar sa a ciki da ajaib ba ayoyin da an ka gani bana ba zai yi a banza ba ni wanyan da rajoji daga wanyan bala'o'i rabbana da dawa malamun mu jura bala'o'i mana karbala harmin imam husaini a tattaki aka ci an ga sunansa akan cikin sama mai tsarki an ga sunan Allah ma cikin sama ban yi mamaki naji dadi jikina yayi sanyi na san akwai aiki ba da mun dawo ma an gani azari ya bil haiki ji dadin ayoyin ga kana har tsoro mana ji dan irin alamomin ga kantaho da natijoji wani bin jarabobi ne ko isa ga darajoji kila ma alama ci ta jaraba warga me yaji dan husai ne jinin sa aka zubar a karbala ai kunji ni wanyan da rajoji daga wanyan bala'o'i rabbana da dawa malamun mu jura bala'o'i imam husai ne a karbala kun sani jini na sa an ka zubar an zubar da jinin ɗayan sahar dama Ali Akbar an zubar da jinin mabiyan sa naji tsoro gudun babbar jaraba wannan ta iso gare mu Allahu Akbar to ashe dai tana tafe dubi jinin da aka bazubar rabbana da dawa malamin jure musibobi rabbana ka kara mana yi wa shehul dubobi rabbana ka gafarta wa shuhada uzunubobi rabbana ka kai su makamin shahidai na rutubobi rabbana ka baiwa ahalin su hakuri ya rabbi ni wanyan da rajoji daga wanyan bala'o'i rabbana da dawa malamun mu jura bala'o'i manya-manyan bala'o'i su da manyan musibobi tare da jarabawoyi manya-manyan jarabobi to wasila ne da takan suke isa ga sabobobi
ya ilahi kai mana agaji miki ta hijabobi naji jannatu ma an kewaye ta ne da musiboni manyan bala'o'i su da manyan musibobi tare da jarabawoyi manya-manyan jarabobi to wasila ne da takan suke isa ga sabubobi ya ilahi kai mana agaji miki ta hijabobi naji jannatu ma an kewaye ta ne da jarabobi manya-manyan darajoji daga manyan bala'o'i rabbana da dawa malamun mu jura bala'o'i manya-manyan darajoji naga manyan bala'o'i rabbana da dawa malamin mu jure bala'o'i manya-manyan darajoji naga manyan bala'o'i rabbana da dawa malamin mu jure bala'o'i manya-manyan darajoji sina ga manyan bala'o'i ya rabbana ka dawa malamin mu jura bala'o'i